Ana, dala na wancan abai. Assalamu alaikum. Wannan tim? Ba shi ba. Wancan ɗayan. Wani fanta? Da kuma shi. Wannan? Me shago? Me shago dan ban tungom. Ban tungom na shi. Tungom za a ba. Me shago? Me shago mi ko mun wancan abu. Ko mun wancan abu. Tungom za a na shi. Ba ni wancan. Wannan? Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Malam me shago? Lala ba ni wancan abun. Jesu! Chai! No. Malam me shago ga kayanka. Chai! Gaskiya yi mai nema. Dawa yana nema. Ranka dade. What? Na lamu. Amma yana zamu je waye kai? To ni da nake aiki na ina neman na abinci na kuma ka tambaye ni na tambaye ka ina za mu je kuma kana abun nan. Mu je mana. Kai da ta bane? What? Gaskiya ma wayo Allah bismillahir rahmanir Da ta bane kai? Dan a caba ne ina zan kai ka. Subhanallahi sannu. Sana kasra.